بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الدسكي والرابط المعلق يدي ماما عليك تعبير تعبيرية أما وده يكون اللوكسي Kazana na kuzi, kuhuri suli, namene kutoisha nini? Aweje yangu? Sana, ta, aifua, wana tu kama, kuhuri wakama na, kwa mchea wako aifua, aifua kundi kimasaidia kwa. Jangan lupa untuk menjadi tidak mui. Mula satu juta, kamu muda aku. Amal tu tak mui sini ada kunci. Nafaku, bukan mudah lagi yang kemasi musang. Hikima ta masayin aure daga cikin addini wannan kowane lokaci ya kamata ku ka zauna ku aure mu yi ta tuntuka muna nuna masayin aure da hikima kuma da ke cikin wato aure Kau ni boleh cek, kau semua kamera ni masih ada.
sarki gana wancan wanda ya sauka ba wanda ba na farko wani lokacin da ake masa iskiri idan ya dace ce ana iskiri ana siya cikin siyar da ke ji ana ce mai sama ana ce gaban ba su dan abin da ba su dan a shawo kan sarauta ce shi ne ya gaya musu ya ce in dai wannan ne banda musulmai kowa an yadda ka kawo shi ne wani musulmai su ne waɗanda ke zuwa da yara an ya kan sari suke sari suke aure su kawo yaro kuma haka ne amma in ka ga safiya to jahilci kamar cewa ga lokaci da yawa mana muka manta da kyautar da Allah ya bamu sai yau ya kai mu muna iri wa ga rayuwa wanda yake rayuwa a sha Allah ya kiyaye mu